Sanarwa daga ofishin ministan tsaron ƙasa. Ofishin yake sanar da al'ummar Nijar da ma duniya baki ɗaya cewa a ranar yau dinnan Alhamis da safe 18 ga wannan wata na Yuni da muke ciki na shekara ta 2026 a wajejen karfe 6 na sahe. Waɗansu 'yan bindiga daɗi sojojin haya na ƙasar Faransa da Emmanuel Macron ya turo domin kawo ta da zamani tsaye da hargitsi a nan babban birnin Yamai jamhuriyar Nijar. Sun yi ƙoƙarin kutsawa a cikin waɗansu motoci na taksi da kuma faba-faba domin kan hari a hilin jirgi na nan babban birnin Yamai na Jori Hamani. Kasancewar jami'an tsaron ƙasar mu Nijar tsaye suke ba dare ba rana ba su kwana. Suna sa ido akan duk abin da zai je ya zo domin tabbatar da cikakken tsaro da kuma zaman lafiyar ƙasa. To nan take suka ɗauki matakai domin daƙile wannan hari ga baki ɗayansa, inda suka hana waɗannan 'yan ta'adda kutsawa a cikin hilin jirgin. A sakamakon wannan kwashi ba daɗin da aka yi a tsakankanin su, daga ɓangaren mutanenmu an samu mutum 13 waɗanda suka rasa rayukansu, daga cikinsu guda 11 jami'an tsaro ne, guda 2 kuma horar hula ne. Sannan an samu waɗanda suka ji raunuka su guda 4. Daga ɓangaren 'yan ta'adda kuma an kashe 'yan ta'adda 'yan bindiga daɗi guda 22, an kuma kama mutane da dama waɗanda da haɗin bakinsu ne aka kai wannan hari. Sannan an kama makamai na yaƙi na su waɗannan 'yan ta'addan da dama. Daga cikinsu akwai babban bindigan nan mai suna M80 guda 3, akwai bindiga RPG set guda 2, akwai AK set guda 11 da kuma garnati guda 80 da kartusai kala-kala, sannan kuma da sharjar wanda aka tsatsaga ma kartusai na AK set su kuma guda 44. Sannan an kama jerin jigidar kartusai guda 3 na babban bindigan nan ta M80. Sannan an kama waɗansu kartusai da dama su ma kala-kala da waɗansu sharjar guda 13 da portatif guda 7 da kuma wayoyi waɗanda suke sadarwa da su domin kan hare-hare su kuma guda 11 da sauran kayayyaki dai barkatai waɗanda suka zo da su. An kama mota guda 2 na taksi da kuma faba guda waɗanda da su ne aka yi wannan aika-aikan. Kasancewar jami'an tsaron ƙasar namu sun samu sun dakile wannan harin da aka so a kai. Bugu da ƙari sun ci gaba da sintiri domin zakulo dukkanin wanda yake da hannu a cikin wannan hari. Ana ci gaba da bincike domin kama duk wanda hannunsa, wato duk wanda aka haɗa baki da shi ko kuma ya ba da shawara ko ya sa kuɗi ko wata fasaha, to duk wanda ya san yana ciki a ƙarƙashin wannan binciken, idan Allah ya so ya yarda za a zakulo shi kuma a kama shi. Wannan dai yana ƙara tabbatar ma duniya cewa filin jirgi na Jori Hamani yana cikin cikakken tsaro na jami'an tsaron ƙasarmu da kuma wato ƙasarmu ma kaskar baki ɗaya. Akan haka shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya babban janar Abdurrahman Chani, jagoran rundunonin jami'an tsaro na ƙasa da shi da ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa suke kan gaisuwa ta ta'aziyya zuwa ga ilahirin iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Sannan suna fata Allah maɗaukakin sarki ya koro sauƙi ga dukkanin waɗanda suka ji rauni. Bugu da ƙari suna kai gaisuwa da jinjina ga jami'an tsaron ƙasar mu Nijar waɗanda suka nuna jajircewa da bajinta da ƙwazo da ƙoƙari wajen wato dakile dukkanin wani tashina-tashina da kuma wasu ɗin hare-hare na ta'addanci da ke son kawo ta da zamanin tsaye cikin ƙasar mu. Da haka suka ce suna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafa gwiwarsu, ya ƙara ba su nasara akan nasara a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. A ƙarshe ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasa ya ce yana kan gaisuwa ta musamman da kuma godiya zuwa ga al'ummar Nijar waɗanda ba su yi ƙasa a gwiwa ba, a kowane lokaci sukan ba da goyon bayan su ga jami'an tsaron ƙasa domin a san abin da yake je ya zo ta hanyar ba da labarai da sauran gudunmawa, saboda a tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali ko ina a duk faɗin ƙasar nan kakan baki ɗaya ta hanyar kama dukkanin waɗanda ake haɗa baki da su a tuta ma ƙasar nan tamu da kuma zakulo duk inda wani ɗan ta'adda yake ko ɓata gari saboda a dakile shi domin zaman lafiyar ƙasar nan tamu ta Nijar baki ɗaya.